Autar kauye ce yar gacin mamma. Autar kauye ce yar gacin babba. Autar kauye kyakkyawa kin zama to ba kushewa. Ga kisan kowa sai wawa zai turewa. Ta daban ce ke wai waye zai jurewa. Autar kauye, autar kauye. Autar kauye, autar kauye. Shagobanki daban, ai yanayinki ya zama daban. Autar kauye, autar kauye. Autar kauye, autar kauye, autar kauye. Wa za ya taɓa ta, mai gari na santa. Wa za ya taɓa ta, mai kuɗi na santa. Wa za ya taɓa ta, a gaban kakanta. Autar kauye ita kan haita huta. Autar kauye ba tsararta. Autar kauye, autar kauye. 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 Kyakkyawa, kyakkyawa, kyakkyawa san kowa. Kyakkyawa, kyakkyawa, kyakkyawa san kowa. Kyakkyawa ce auta, kyakkyawa ce. Autar kauye, autar kauye. Autar kauye, autar kauye. Autar kauye, autar kauye. Ga yargata, ga yargata. Ga yargata, ga yargata. Ga yargata, autar kauye, autar kauye. Autar kauye, autar kauye. Autar kauye, autar kauye. Autar kauye. Ga kuburana ma, bari in je, yau na garanta a ɓace. Kuburana? Haba kuburana, kin sa inda yake ni duk abin da kika ce ai shi za a yi. To ba kai ne ka ki siya min rediyo ba? Ina da rediyo ne, To yanzu nan zan je in siyo in ka miki, yanzu nan. Kai alƙawari. Na yi miki alƙawari yanzu nan za a je a siyo. Yanzu to ina zaki je? In na ce ta aike ni in ɗebo mata ruwa. To yanzu yadda za a yi kare rike miki ruwan ke kuma ki rike miki ki tura mu je ko? Yawwa kuburana to kawo. Yawwa to mu je. Allah. Ya zaki hau? Kin san fa in ta ganki ba za ta yi miki fada ba. To ba ni ruwa na in tafi bar ruwa na. Ni kawai bar ruwa. To tsaya ka in je in faɗi. To in gwa ɗebe mun takalma na. To shikenan to kawo. Kaga ina tafa in na kada masu. To ka tsaya. Ba na ce ka turo ni ba kai. To mu je yau. Ki ba hankali ki gani. Ki ba hankali. Yawwa kuburana. Ga yargata. Ga yargata.
Autar kauye, autar kauye, autar kauye, autar kauye. Ni fa na gaji da tuƙa. Autar sauka kauye. mu tura shi sauka maza yau wato ake ma dama cewa ne ki tura shi kin ga in ta leko ta gani ai sai ta To yanzu ba gashi ba na ɗana? to amma ai daga yanzu kan ba ki ƙara hawa ko ku burana kar ki damu to za a siyo miki irin wannan ma za a siyo miki kin ga wannan har bunni na ji na siyo shi wannan din Ma abin ni zaka siyo mu? abun ni zan siyo miki Allah? da gaske kuwa abun ni zan siyo miki yawwa to ga takalminki sa ga ruwanki ma To ba za ka ɗora min aka ba? dole in ɗora miki aka kuburata wata kaina yawwa to yanzu da yamma yake zo dandali ki karɓa kin ji ki karɓi rediyon ki ko da yamma ki karɓi rediyon ki zan ma haɗo miki da gori ban kani Ni fa ba zan zo dandali ba. to me yasa Inna ba za ta banni ba kuma ni ma ba zan zo ba. to shikenan zan kawo miki har gida kin ji zan haɗo miki da gori ba ma an kawo miki yawwa kuburana to dan yi min dariyan nan dan yi min ne yake sa in faɗi ai kubura to shikenan yanzu in kin je kice ina gaida in kin ji To ba za ka ce kana so na ba? a'a haba ina son ki mana aikin san duk karkaran nan ba wanda nake so kamar ke ko yawwa kuburana to shikenan kubura in kin je dai kice ina gaida in kin ji kar ki manta zan kawo miki rediyon ki da wuri yanzu ma zan je in yi yawwa zan kawo miki yanzu Na'am? Auta? Ya na shigo kina dariya? Ke da wa? Amma ina ni kan ni da Dauda ne. To, ajiye ki je ki mana wanke-wanke. Allah ya kyauta. Auta? Gashi nan a ragaya ko a rataye gashi nan ki zo ki ɗauka. Ni na riga da na zauna. Auta ta Dauda. Ikon Allah. Dauda na auta ta Dauda. Ina so son. Yana nan a gurin ki duba yana nan a gun. Inna kenan inna mai kuɗi inna naira yayi wai inna wata kan saboda tsabar kuɗi ne da ke habbarin ashana kika a cikin kwandon wanke-wanke. A yau tun da ina da ke auta an ke ma kina da Dauda ai dole ban ni da matsala. Allah ke kuwa innata. Sharan kuka na ko inna? Ke za ba nake ƙara son ki inna saboda kina so na da Dauda. Jarma, Dama mai gida. kana ji na? Ka je ka faɗa ma goggona. Ka ce mata yau ba za mu kwana a gida ba. Za mu tafi farauta nesa. Kana ji na? Na jin ka mai gida. Gini, Sa'ai ma mai gida. ka je ka tattaro mana mutanenmu saboda za mu yi tafiyar farauta nesa za mu je. Majigi iyakar kallo kafirin kadangare bi bango mahaukacin kare sai sarka a ja a rataya sai gwari sai ayi mai gida. Sa'ai ma sai an haɗo kansu gaba ɗaya. Tururuwa ba ki gudun abin da zai ɓaci. Daidai ne. Hantsi, An mai gida. ku zo mu tafi kawai.
Autar kauye, autar kauye, autar kauye, autar kauye, autar kauye ce yar gatan mama. Autar kauye, autar. Kai, Dauda, sai ina. Me kake boyewa ne? Abokina wallahi kubura ne tace tana son rediyo. Shine injinin farfayin babanmu yanzu in sato mata. Yanzu ka san cewa dai yanda baba yake son rediyon nan zaka je dan soyayya ta rufe ma ido ka je ka sato man rediyo. Abokina ai in dai kubura ne duk abin da tace tana so shi za a kawo mata. Ni ba ruwa na, bari ma na ina. Kar fa ka faɗa babanmu fa. Kar ka faɗa babanmu a kama ni. Kar ka faɗa babanmu. Assalamu alaikum. Kubura. Kubura. Ina? Dauda? Ina kwana? Lafiya. Ina gajiya? Lafiya. Kalau. Ina kubura? Tana ciki. To ta zo ta. Mi aka kawo ne naga ana koyewa. Inda wani abu ne mai daɗi wanda ba. A nuna min. Ai ba a nunawa inda ba a nuna abu ne. Tana cikin gida na sa ta wanke. To ta zo ta. A ba za ta fito ba sai ta gama. Ka wallahi sai ta fito. A to ni a nuna min abin da aka kawo mata man. Kubura! Ba za fa ta fito ba. Wallahi ni kan he ta zo inna. Ke yarinya na dawo ki koma. Koma sai kin gama mu. Koma. Ki koma na ce miki ko? Ki koma ki je ki mun wanke na. Wallahi Allah in da baki da ba. To kin fito kin bar mun wanke. Wa zai mun wanke? To ai zan koma. Yanzu rana za ta kashe mun. Ki koma ki je ki mun wanke. Koma. Na. Kubura na. Allah kyauta. Kubura na. Na kawo miki mana. To rufe idanki, rufe idanki yauwa to gashi yauwa. Ashe kana so na? Sosai ma kuwa. Allah. Kin ji daɗi ko? Yauwa kuburana, kin ji daɗi kuma kina so na? Yauwa kuburana. He kin faɗa. Bari in koma in je in ƙarasa wa inna aikin ta. In ya so an jima sai mu haɗu. Kuma fa yanzu ne fa zuwa na fa. A'a to an jima ba za mu haɗu ba. To shikenan mu haɗu a dandali. Kuma ki je da wuri fa. Ki je da wuri. Yauwa kuburana. Babu shakka Hausawa na cewa siyan nagari mai da kuɗi gida. Hakan ce ta sa AAC Commerce ta don maka zamo kan gaba wajen gwangwaje ku da kayayyakin da suka shafi iPhone ko Samsung. Bugu da ƙari AAC Commerce ta don muna kawo ingantattun agogunan zamani wato smartwatches da iWatch da kuma original Bluetooth tare da MP3 speakers na zamani. Duka dai a AAC Commerce ta don phone accessories. Waɗannan kayayyaki da muke tallata muku kayayyaki ne wanda muke kawo su daga ƙasashen ƙetare irin su Dubai, China da dai sauran ƙasashe. Bugu da ƙari AAC Commerce ta don phone accessories muna kawo manya-manyan power banks nan masu manyan capacity wanda a cikin kankanin lokaci za su cika muku yoyinku. Muna kawo masu capacity 80,000, 50,000, 30,000, 20,000 da dai sauransu. A bangaren jacket punch da screen guard su ma muna kawo su kala-kala sai wanda kuka saba.
Ba mu saya iyanan ba, muna da bangare na musamman wato mai Stardom Universal Store. Wannan bangare ne na musamman na mutanen da suke so su ba mu orders na abubuwan da suke so mu kawo musu da kasashen Dubai. Abubuwan da suka shafi kayayyakin aure kamar irin su akwatunan lefe, takalma, abayoyi, turaruka da sauran abubuwa na amfanin yau da kullum. Kada ku manta mai Stardom Universal Store bangare ne wanda za ku iya ba da order ku ta dukkanin wani abu da kuke so domin mu kawo muku da kasar Dubai. Wannan bangare ne wanda kowa zai iya ba da order sa kuma mu kawo masa a duk inda yake a faɗin wannan nahiya. Sannan ga mutanen da suke ƙetaren wannan ƙasa za ku iya yin sayayya a AAC ko Universal Store kuma mu tura muku a duk inda kuke. Sannan bugu da ƙari muna ƙara wayar da abokanan cinikayyar mu cewa a duk inda kake idan kai oda za mu tura maka. Sannan ba masu kame idan fari ka zaɓa fari za mu tura maka. Za ku iya tuntuɓar mu ne akan lambar wayar tafi da gidanka kamar haka 09023388882 ko kuma 07060921014. Mun gode. AAC ko mai Stardom Phone Accessories ko kuma ku ce mai Stardom Universal Store duka ɗaya ne.